Hello? Kanaji? Yawa yawa. Kaga. In ba zai siya ba ya gaya mana. Ka fahimta 1500 gaskiya. Final. In ya siya to in ba siya ba. A zai siya a ga. A to ka bari in ya zo mai magana. A to. Talagi. To na gode. Na gode. Assalamu alaikum. Fulani fulani. Talagi barka dai. Fulani fulani. Talagi a gida. Lafiya kalau wannan. Ya kona biyu. Ya rigar. Alhamdulillah ci madalla. To kwana biyu fulani. Wallahi zance. Yara sun futa kiwo je dabba da bata dawo ba. Allah sa. To hina kuma banje zan duba dai. To fulani. Madalla. To a gaida haji. Madalla warti. A gaida haji. Madalla. A gaida haji. Madan shadin da zan je. To. Eh wallahi. Kasan kuma dai. Fulani da kwadai. Wallahi dai alhaji. To lalle bai muke ji. Alhaji madalla. Da shi ka ga ne mun. Fulani. Ado hala kuma. To a. To madalla. To madalla Allah barkidi. Amin. Madalla. Barkidi barkidi. Mun saboda ba sawa bane shine zan mana haka ba kai daga amma magana haka cewa wace dan yare ba wai wannan kai yaushe wannan kawai kisa da Allah kula ruwanki ina ruwanki yaushe rebo da mu wanke shi ba ruwanki ki daina sa mana ido to shikenan kai ai kace fatar rakubi ba dole mu magana kan su ba fatan giwa ne ba fatar rakubi ba wannan fulani wannan ba dan fulani bane bai da mutumin nan ba ka rubo na ba da yake ba koyewa yake anya ba wani abin ya samu kokwa Kudine ta boya fuskar da fa.